أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعه إلى يوم الدين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wana insha Allah. A yau a gidan wani TV na mai albarka muna da muku da karatu akan babu sunnan al-ghusli. Babi ne da zai mana bayani akan sunnonin wanka. Da dai wani kar kunta kuma da share domin wasu amfana, sannan kuma kun samu kunna alamar kararrawa domin mun sa sabon bidiyo muku samu bayani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu sunnan al-ghusli, babu ya zo mana bayani akan sunnonin wanka. Wa amma sunnan al-ghusli, amma sunnonin wanka fakam satun guda biyar ne. Awwaluha na farko gasul yadaini, wanke hannaye ila ku aini zuwa ku'i qabla irkalihi ma kafin ka shigar da hannun naka fil ina'i a cikin ƙwarya, sunnatun sunna ne. Wal malmalatu kuskuren baki, sunnatun sunna ne. Wal istinshaqu shaqarwa anti, sunnatun sunna ne. Wal istinsaru tacewa, sunnatun sunna ne. Wa mashu simakul uznaini, shafin fatun kunnuwa, sunnatun sunna ne. Intaha sunnan al-ghusli, sunnonin wanka sun tike. Alhamdulillah masha Allah, nan ne muka kawo ƙarshen karatun mu. Insha Allah sai mu da ku a bidiyo mu na gaba. Sai dai in wani kar ku manta kuma da share domin wasu amfana, sannan kuma kusan ku na alamar kararrawa domin mun sa sabon bidiyo muku samu bayani. Alhamdulillah masha Allah.